ke tuba a ta ko ko nu kan nan rana haka ga ya ba ya jana da da ko ya da ya ci ko nu a da wura ji iri kamar rana yawa assalamu alaikum ala kuturu bana kai amin ku da yawa sai mu plan ya gari ya yo yawa ya ga wala yawa ya ci ko nu ka yawa ala ki zan mu wuce kwana to da na zo na muri kudina na saba Allah kafin na samu kudi na ke Allah ya tauka sama eh dan girman Allah ka na sai da girman la bizan baka ba ko wai ba ka gari na bizan ba ku ba yanzu ka to ba ka samu shi ba bizan bai ba kudi kula to ku eh ban kudi ya to Allah ni to di ka samu eh It is finished. na se dia la bizan bena manaba aka na na mu ci mu she belente na de tele Really, nigga? na de kere na de ma she de ko ko na bizan uta penga ba aba nu dia aba na ma de kere na de ma de na de ada su jara wando na da ce kura zo wuri ta shafa mai bazan kwallon a sana kwallon mutane ba da na fita zai sana ba sai ka ji ka na rasa na laka da shi je zuba mun da aka kai ma boka ko a yi magani da fitari na kuturu banka wai ya tura ka sai na ci kuturu banku ba wani abu da zai kama ni yadda na rica annabi Muhammadu ba wani wanda zai yada ni ta kuturu banka ja ku kwaje fitari na da ku kai ma boka a kai ma boka annabi ya fi kowa daraja duniya dan kuturu banku da shi mun yada dan buro ba a da wani bakin kaya bakin zuciya dan gora dan buro ba Really, nigga? banku banku ko je mota nan da ba ide peti in gwannan ya kama ku sai ku dawo shi ku da zan ne ku so ba It is finished. dan kuturu ba ba sai ka ba kudina aka yi wani lambo kai da matan gare ba ta ni kudina babu ayya an wa Najeriya ba mu san babu ba sai da wani shugaba ya so ne mun san babu ka ba kudina ba da kuturu banka babu ba ni kudina babu nan Really? ba ka da waya wallahi babu continue Wa ne sai ma duk da ka laya ko kai min ciko ko min ma ciko cikin bida ida